nake faɗa miki dan canji sai kin gudu ki Allah kina ɗebo Malaysia Dubai duk da ba inda ba ki je Ni kadai. duk ke kadai kakan mu fajirgi ne da shi Kun gani ko? Kun gani ko? kakan mu fajirgi ne da shi Kun gani ko? kin ga yanzu tsari nake ji Tsari kuma baby dan tsari nake ji bai in naje jira na anan zan je na dawo To baby ina jiran ka. mata wayo wallahi na mata wayo ga layin ba kowa ya tsaye haka kawai yau sai gun musti mai taliya Baby kudi na ne fa. Duk maganganun da kake gaya min duk ƙarya ne? kudin ki ne kuma Ina sane na yadda naira 1000 na ashe kake ce mu wata tsari zaka je kai yanzu gashi ka dawo ka dau naira 1000. Da Allah ka gani malam bani.